Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Sunana Muhammad N. Hassan wanda aka fi sani da Prince One Zazzau. Ina zaune a garin Zaria, Tudun Wada, shekara ta 28 kuma na zaɓi ɓangaren ɗan jagaliya. Ba ƙarya ba ne. 080 35 60 9237. Ko ba haka ba ne? Alhajin Allah a lafiya dai bango madafar bayi sa a yi ma ko menene, sa a harbo ma jirgin sama da tsinin takobi. Sarki mai dole a lafiya dai. Kai Dumuji, dakata dan Allah. Ba na son shirme fa kai ma ka sani. Faɗa mu abin da ya kawo ku. Sa'a dai. Ba wani abu bane dama ranka ya daɗe mun ji labarin cewa ne wai ka duro gari shi ne muka yi faka-faka. Mu zo mu kawo kuka don ka share mana. Shi ne kawai. Na me kenan? Alhaji, ai tun da ka tafi a lafiyan dai Alhaji komi ya tsaya. Kuma ka san cewa Alhaji in ba irin ka ba wani wanda yake ba mu aiki. Ka san sauran zabi ne ba iyawa suke ba. Don ko kwalawa sun dafe ka za su bakka a can amma tina kai jeme kamar buzun malam. Alhaji kai ne kawai kake iya aikin, ke sa kawai mu muka kawo kukan magare ka domin ka share mana hawaye a lafiyar dai Alhaji. Kar ka damu Dumuji. Ai babu yanda za a yi kai sabo da dan buri sandar ka ta makale a sama. Amma maimakon ka zo bin kai kadai sai ka kwaso min wa'innan. Alhaji ai wa'innan da ka gani duk sarakuna ne fa a bangaren su fa. Kowanne da inda yake wakilta. Wa'innan ai duk sarakuna ne Alhaji. A dai duba dai Alhaji. Yauya. To kar ku damu. Yanzu dai ina sauri ne. Amma ku dan jira aiki yana nan tafi. Nan ba da jimawa ba. Saboda akwai waɗanda suka zame min kashi a wuya, ina so ku kawar da su. Gaskiya ne Alhaji. Za ku samu sabo. Shi kenan Alhaji. A lafiyar dai Alhaji sai a yi ma dole. Dan bura uba ko da mu kai a lafiya dai Alhaji.